anan. Ka fito daga wannan dan kaɗai ɗan gidanki sai baki da kuɗi. Na ba. Kai hakuri na ce maka ban. Ke dole kin bada. Wallahi sai kin bada ko ki ci mugun duka anan ina gani. Daga wannan ko sai da kin kai ai. Yau ba shikenan ba. Ga hakuri ku ban waya. What? Baby me bari ne? Suwaye wannan? Kaga wayannan ne suka zo wayin ba su kuɗi. Baby kenan. A aikin. Allah anki alhamdulillah. Ya garo. Allah ya steady gashi nan mun dawo daga soja ma duk yau na ga daga daji fa dawowa na kenan fa. Ku kullum ba hutu ba kwa hutawa. Kin san kasa ne yau mu je mu sabin kasa an ba ka ba. To yanzu baby haka za a yi auren baka zama? Insha Allah muna aure zan bar duk wani abubuwan da nake zawo samu lokacin ki kamar da shekara 2 kafin koma aiki. Da gaske? Insha Allah. Allah ya tabbatar da haka. Kin san ina son ki kuma ba zan iya rasa ki ba zan iya barin aiki a kai. Monsa. Oh, okay sir. Na ana din kira. Barka dai. Sarki. Wallahi da tun safe ba mu karya ba. Yunwa muke ji daga da ni da wannan bawan Allah. So da ka ɗaya cinye mun kunya dan saboda yunwa. Sarki to ku yi hakuri wallahi ban fito da jikata. Kai ina ta ke malama dakata. Da ki ba mu ne ko na miki na jaki an miki lillisa anan. Ka fito daga wannan dan kaɗai ɗan gidanki sai baki da kuɗi. Na ba. Kai hakuri na ce maka ban. Ke dole kin bada. Wallahi sai kin bada ko ki ci mugun duka anan ina gani. Daga wannan ko sai da kin kai ai. Yau ba shikenan ba. Ga hakuri ku ban waya. What? Baby me bari ne? Suwaye wannan? Kaga wayannan ne suka zo wayin ba su kuɗi ban fito da jikata ba shine ya mare ni. Ina mata bayani ne wallahi. Layin na akwai barayi. Akwai yanda ba layin nan. Sheri da ke muke ce na mare ki. Sai kuka mare ta? A haba ƙarya take. Zai faɗi ne ma na ce rike wayanki. Kaka ji. What? Je kasa. Ai a ba sai ya je kasa ba mu. Da an yi kama ma a ƙasa. Yawa shooting muke yi. Wallahi shooting muke yi. What? Da mai dauka tan. Wance ke dauko? Shi ke dauka. Shi ke ban kira shi kai. Zo nan. Kai kake musu bidiyo? Ya ka iya ɗauka wallahi. Ai kai ƙwararre ne. Ni ba bidiyo nake musu ban ma san su ba ma ni. Ina chat ina ne koyi. Kai ba Allah kai magana mai da Allah kar saboda kaga wannan tsirkeken mutum ka ce Ka kake musu bidiyo ko bidiyo kake musu ba? ka faɗa gaskiya. Haba officer kana officer. Gajiro akwai AC. What? To ai ba shi muke ma magana ba ka kira wanda ba shi ba na bayan shiga yancan. Wancan. Kai ya gane su dina mu. Ya kudi. Take it down.